Bari na yi skit da zai haɗa duka kan 'yan Najeriya. Waɗannan 'yan siyasan ba ruwansu da ƙabila ko addini. Duka talakawa suke cuta. Idan ina son canjin in fara da kaina. Bari in saka Hausawa musulmi a matsayin misali. Shooting, editing, upload. Wataƙila ya aiki. Bari mu duba comment section. One Igbo there, one Hausa here. Igbo queen! Igbo queen! Wuta alaji, saki wuta alaji! Masu digiri ɗan Najeriya sai na. Yau wace rana Najeriya ta yi mana rana? Idan digirin ka na ƙasar waje ne, kai ma kai na. Now that's what I'm talking about. Mu ma mai Kuma fa ina zuwa. digiran kwatana ne da ni. Sai me? Kwatana ai kasar waje ne.